Hajiya dala na zo ne in ar kayan aure. Kai mu fa ko waliye kake so haya muna gwada hayar waliyai mu a nan wurin. Komai da komai nake so a haɗa mu. An rufe da duka. An caje aljihuna an kwashe kuɗin da yake ta cikap. A wani titi wannan abin ya faru? A titin Adam Ma'azini. Ka ce abin ba a Kano ya faru ba. Ahmadu Bello fa nake nufi. A Janguza. Kai nake gani ko dai mafarki nake gaske ne ba mafarki kake ba. Duk inda za mu ga 'yan matan nan ma masu kyau ma ba ku ci arba da kowace ba. To sai dai fa mu je jami'a. Allah ya Kai da Allah ba ni da naira ce da loli a cikin jakana na ce maka idan na canza zan baka mana. Nan ba gidan Alhaji Mu'azzam canji ba ne? Nan ne ai gidan babana ne. Wow, ai ina ganin ya kamata ki karɓi lamba ta ko? Tun na rubuta miki a jiki. Sai ka ji ni. Guda daya da abu lamarinka akwai ban tsoro. Duniya ba wani. Ina raguwar take? Ko dai iska ta yi wani gurin ne da shi? Adamu? Ka san shi ne? Abokina ne yayi. Yaya ne? Zo a kai. Wallahi tallahi marfa mutuna asiri. Sannu da zuwa Alhaji. Wanka Adamu. Abubakar. Madu, zo nan. Daya. Wuce ka je ka wanke min mota ta ka san an jima zan fita da ita. An gama hajjaji uku kenan. The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Mashada smashes the screen with another bell ringer. Kalan Dangi from Tanya Investments Nigeria Limited. Kai, ina taɓa ganin gayan nan. Kai ya zo ya ga ni yar aiki ce a gidan nan. Na tsaya ne kawai don maka kwalliya mai kyau. Ai girman ki da yayi. Salma, me a fuskanki? Islamiya zan. Wani munafurci kike son isarwa ko? To in islamiyan zaki je ki sa hijabi mana. Dala cire min niqab din nan. Madu direba, wai kana ina ne? Ya kake neman ka bata min lokaci ne? Waya na fa 360 wai yau na nemi wayan na rasa. Me sunanka? Sunana Tukur. Amma na fi son a kira da tike saboda ɗan takaita wahala. Tike. Saboda takaitawa. Halo Habiba, to ai sake kawo bako na abinci ko? Allah ya baka ita ai hajiya wa. Ba na son surutu ki tafi dan Allah. Kalan Dangi. Love you. Disappointment, discontentment, disgruntlement, bamboozlement. Kin kwanta mun are. Dala yi min shiru ka ban hanya na wuce ka kuma koma ka mayar wa hajiya da motanta. Ta shigo cikin mota da saurayi inda kika san ba ni ne ubanta ba. Ni kare a talauci matar mai gadi. Arliya. Ka shigo hannu. Kura ce ta ci kura kaka. Rocky, tricky, sneaky, hanky panky, exciting, interesting, captivating, educating. Kalan Dangi. Lokaci ya zo. Yaya? Ni ne yaya? Kalan Dangi. It's Aisha Aliu Tsamiya's movie. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Producer Abubakar Bashir Mashada. Directed by the silent achiever Ali Gumzak Sak. Kalan Dangi. Kai kuma kan mashekiya. Mai haki da ina yau ake bikin auren mata. Mai haki da ina yau ake bikin auren mata. Kai kuma kan mashekiya zallar mata. Allah ka raba mu da halin bakar diya. Mai kama da halin yar macijiya. Wani bai san menene nufin mu ba sai dai fata. Ni sunana Tukur Kolo. Tan tagaryar almaji. Ba ni nan. Naki a me ke mai aikin gidansa. Uwar ta kake kira mai aiki? Uwarki. Allah ya tsakanin mu da kai. Wallahi ba ku isa ba. Sai kun ga kun kare. Salma. Kalan Dangi.
Fatima ƙawata ce, komai namu iri ɗaya, amma dai mun sha bamban a wajen hali, musamman ma akan saurayi. Tanadin da na yi wa mijin da zan aura, tanadi ne na gaske. Idan har na same shi, zan yi ƙoƙarin tanada masa dukkan farin ciki na duniya. Idan maraya ne shi, ya manta da maraicin da yake ciki. Idan kuma yana da iyaye, iyayensu su ga farin ciki da jin daɗi sun ƙaru a fuskarsa. Abokanansa su ga murmushinsa ya ƙaru. Ba shi da wani guri na jin daɗi a duniya sai gidansa. Kuma ina da burin mijina ba zai taɓa ganin ɓacin rai a fuskata ba, ko da ko kullum zai shigo gida yana marina. Fatima ko Zara? Gaskiya Zara ba zan boye miki ba. Na daɗe ina da zaɓin irin matar da nake so na aura, ta irin yadda na zana ta cikin zuciyata. Amma sai gashi kashi kaddara ta zo min da Fatima ko Zara? Nura ya yaudare ni. Zahra ta munafurce. Fatima, kar ki ce min dai maganar nan da yake gaya min gaskiya ne. Babu ƙarya a abin da na faɗa mai. Fatima ko Zara? Shakuwa iya shakuwa, kawance tun na ƙuruciya. Zumunci ya yi toko har ya zuwa gaba gabatansu. Ta kai ga ni da kai ba ma iya gane ba dangin juna ba ne. Fatima ko Zara? Wataƙila ba mu sani ba, an halicce mu ne domin mu kasance da juna. Ta yiwu karin magana na matar mutum kabarinsa tana kama misali a kanmu. Kai haƙuri ka tafi. Ko ka manta abin da ke tsakanina da Fatima ne? Kada ki bari zuciyarki ta fashi saboda kin hana ta abin da take so. To kin cuci amintakana da ke tsakanina da Zara. Duk abin da mutane za su faɗi su faɗi, amma aure ba fashi. Babu gudu babu ja da baya. Ba zan taɓa auren abin da hankalina bai kwanta da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamfanin Al'umma Motion Pictures Limited, Gusau. Fatima ko Zara? Abin da ya ci doma baya barin awai, abin da ya taba hanci idanu ne kawai zaka ga suna zubar ruwa. Fatima ko Zara? Wallahi ina son ka. Bai zama lallai sai na fito na furta cewa ina son ka ba, amma da ina da ikon buɗe ma zuciyata. Zaka ga babu komai a ciki banda son ka. Na kasa yadda da irin son da kike nuna min. Shirin ya kunshi faɗakarwa, soyayya zalla da munafunci. Fatima ko Zara? San da kike gajiya da zance da ni ko da a waya ne? San da ba kya iya furta min ko kuma ki nuna alama yadda jikina zai gaya min shine so? Na rushe maganan aure na tsakanin da ki. Ki faɗa wa iyayenki cewa na haƙura, ba zan iya zaman aure da ke ba. Ba abin da zai hana wannan daura aure. Fatima ko Zara, labari Yusuf Marafa, tsara labari daki-daki Yakubu Dan Kogo, ɗaukar nauyi Ahmad Hashim, shiryawa Usman Mu'azu. Me haɗina da ke, kuma me sila zuwa ta nan wurin? Soyayya. Kin yi a banza dan ba zan taɓa son ki ba har abada. Haba mijina. Ƙarya kike wallahi, ba zan taɓa son ki ba har abada. Ba da umarni Malam Aminu Sera. Fatima ko Zara? Yarinya budurwa kamar wannan mai karancin shekaru alhaji, ka tafi wani gari ka kama mata gida, sannan ka ɗauki maƙudan kuɗi ka ce za ka siya mata waya. Duk abin da zamani ya zo da shi ina karɓarsa, amma ban da babbar waya a hannun ya mace a makaranta, domin da mutunci na da komai ba zan haifi karuwa a gidana. Ina fa isa take? Ga ce na waya zaka takura mu babe dina. Tambayar ku nake wayar waye ta yi ƙara. Ban wayar. Ki bani wayar nace. Cewa ne ki bani wayar, ba ki ajiye wayar ba. Ke da wayar nan har abada. Kin yi qualifying motar da ta kawo ki rike ta. Kin yi qualifying ki shirya za mu tafi Germany da ki idan kina da dama. In na fita daga ɗakin nan kar ki yadda ki fito sai bayan na tafi da awa ɗaya tukun. Na gode Alhaji. Sai su gane cewa yanzu na yi musu rata. No more competition. Oh my God. Z. A cikin daren nan zan baki 50,000. Wow. Are you serious? Zai ce ba. Z. Wow. They oppress, they confront, they slay. Hali babban mutum zan iya ganin ka yanzu? Ai na kai abinci baki na kenan. Kawai sai na ji kiran. Sado Pictures in its maiden outing presents Rariya, the Seas.
Don Allah ji wannan hoton nasa. Wallahi ga inna ya riga ya lashe zuciyata ina son shi. Listen glamour becomes a habit of a group of schoolgirls who struggle at all costs to feel among. Raria, they paint a campus spread due to their influence. Raria, they fix anyone who tries to become a stumbling block. Raria, they are proud and hold their head high. They call the shots in all activities. Why are they so powerful? Find out in Raria. Raria, Raria. Raria, Raria. Raria, Raria. Matan ka da soyayya ta na sa Raria, Raria. Dan in guji cuta Allah ne mai kariya. Ayya ruwan sama in kaga yayi zubowa. Haida mai dace aure in kaga yayi daurewa. Wannan kauna ce cutar Allah na da yawa daga baiwa baiwa ce shi ya hada mu da ke kan kauna. An ce mun dace wa ka gani a cikin littafin galari dole ne sabai mulki ko ka sarautar soyayya ko muke ƙara ba mu haɗin kai akan wanda kake ba. Officers, please arrest him. Dakata baba. Allah ya isa tsakanin na da Allah ya isa. Hausawa sun ce kowa isai rariya ya san za ta zub da ruwa. Ni sai na tattara da wannan ga kuma akwai da su. Ga manan cewa. Ku dai mata iya muku sai Allah. Kawai ka yi hakuri ka tafi. To me a ciki? Laifi dai an riga an yi laifi. Yanzu kana nufin ka ce min zan sake kwana a waje kenan? Ki daina daga hankalinki. Waya ko tagwalce zan saya miki. Allah. Saboda wannan abin shi yasa ke nema ki kashe kanki? Ke ci za ki kashe na Halima. Dama na san za a raina. Saboda an sha faɗa min cewa ana ganin sa da mata. Kawai ki haƙura kawai. Wayo Allah na. Kasu mana. A Rahama Sadau movie starring an array of stars. Produced by Rahama Sadau, written by Rahama Abdulmajid. Produced by Musa Muazu and Abba Sadau, Assistant Director, Alfazasi Muhammad, and directed by Yasin Awal. Raria, coming your way soon.
Yaya ciki zai ta zuba a jikinki cewa baki san dalilin da yake faruwa ba? Ki sanar da mu. Babu abin da zan ɓoye muku a duniyan nan. Ku iyayena ne. Kun san abin da zan aikata da wanda ba zan aikata shi ba. Iya bakin gaskiya ta kenan na faɗa muku. To, yanzu na gasgata abin da ya daɗe yana bujiro min a zuciyata. Yanzu ne yadda da dukkanin zantukan mijinki. Duk yadda aka yi kece kika kitsa abin da kika kitsa dan dai kawai ki samu ki rabu da mijinki haka kawai. Na shiga uku abba. Idan na rasa amincewa daga gare ku a ina zan same shi. Don Allah kada ku tsananta zargin da kuke a kaina. Mai iya bakin gaskiya ta na gaya muku. Ban ɓoye muku komai abin da ke faruwa ba. To ba dole ba ai tunanin haka? Alkhairin da muka daɗe safe da rana muna sa tsammani a ce wai har yanzu wai ki ce baki san me ke faruwa ba, dole akwai wani ɓoyayyen al'amari a cikin zuciyarki. Ki gaya mana shi ko me shi. Rumana, ba za ki ɗaga daga gurin nan ba sai kin gaya min gaskiyar lamari. Gaskiya ta kenan abba, ba zan muku ƙarya ba, ban san ko abin da ke faruwa ba ce wannan. Ai Allah, cikina. Ki dan ƙara haƙuri, doctor na zuwa yanzu. Ai mun cikina. Yawa, doctor. Wallahi kaga halin take ciki. Tsawon wani lokaci take cikin wannan hali? Tun da sha magungunan nan ta fara ihu tana cikinta. Doctor duba ta ga halin take ciki dan Allah. Doctor, dan Allah karkace min wannan cikin mamun rasa shi. Sai dai mu dau dangana. Wannan ma ya zube. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai hakuri mu ne. Kai hakuri. Wani lokacin insha Allah. Dr. Bashir shine likitansa. Ko da yaushe idan matsala ta samu shine likitan da yake tsayaye maganinta. Hatta da juna biyun da nake samu shi kaɗai ne manar yadda ya tsaya ya magance min lafiyata. To, aiko ya zama tilas na faɗaɗa bincike na. Tabbas tilas in faɗaɗa bincike na in gano wake da hannu cikin wannan ta'asa da rashin tausayi. Saboda haka ki sani zan gayyaci mannaɗin har cikin gidan nan don ya zo mu zauna mai zube ban ƙwaryata da shi. Domin a cikin ku akwai munafiki. Kuma wallahi muddin aka gano wanda yake da hannu cikin wannan ta'asa, wallahi ba zai ji daɗin rayuwarsa ba. Domin zama da irin wannan mutum a doron ƙasa ma wallahi haɗari ne. Kin ji na gaya miki. Maniru, likita ya tabbatar min da cewar cikin da Rumana take samu zubar da shi ake yi. Me ka sani dangane da hakan? Hakikanin gaskiya Alhaji, gaskiya ban taba zargin matata ba. Ban taba yadda cewa Rumana ta ci amana ta ba. Kawai na tabbatar da akwai wanda ba sa son zamana da Rumana, kuma ba sa son mu ci gaba da zama da ita. Shi yasa suke kokarin yin makirci don su nisanta zamana da ita. Su kake zargi? Akwai su Alhaji, amma bayyana su yanzu zai zama kamar ƙarabin bakin ciki ne a cikin zuciyata, saboda ba ni da wata hujjar zan iya bayyanawa akan zargin da nake musu. Kawai dai abin da na sani shine kullum ina yin addu'a na tabbatar da cewa idan akwai ci gaban zamana da Rumana,
to Allah zai bayyana su kuma zai tona masa asiri. Kuma na tabbatar da cewa duk addu'an mutumin da aka zalunta Allah zai biya masa bukatarsa. Wani aminci ke tsakaninku da likitan da ka dankawa ragamar kula da lafiyarta? Kana nufin Dr. Bashir kenan? Dr. Bashir abokina ne. Tare muka yi makaranta da shi. Tare muka kammala kuma tare muka samu aiki. Shi yana aiki ne a asibitin da ke cikin makaranta saboda shi doctor ne. Ni kuma ina aiki ta bangaren koyarwa. Ta wannan bangaren ne muka ƙara zama amine saboda muna aiki wuri ɗaya sannan kuma dangantakar mu ta ƙara ƙarfi fiye da yadda yake a baya. To, likita ya ƙara tabbatar mana da cewar tana da juna biyu. Me za ka ce dangane da haka saboda yanzu na kula dole al'amura sai an rika yi ana tuntuɓar ka. Gaskiya ne Alhaji, ciki na ne. Dan ban taɓa zargin Rumana cewa za ta ci amana ta ba. Da haka na tabbatar da cewa nawa ne kuma a shirye nake da in karɓe shi hannu bibbiyu. Shikenan. Kana iya tafiya. Amma ka sani idan ka sa kai ka fita daga gidan nan ba za ka ƙara yin tozali da Rumana ba har sai Allah ya sauke ta lafiya. Na yanke shawarar nesan taku da juna ba don komai ba, daga kai har ita Rumana babu wanda na ɗauke wa zargi a kansa. Magana banza kenan. Anya kuwa Munir mahaifin yarinya nan dattijo ne kuwa? Ni da abin ya bani mamaki. Da bakinsa ya faɗa cewa wai likitan da yake duba ta ya tabbatar masa da cewa duk tsawon zaman da muka ni da ita kwaya take amfani da su da kuma allurai, shi yasa ciki bai zama a jikinta. Idan dai har likitan shi ya tabbatar da haka to bai kamata kai tsaye mu ki yadda da maganarsa ba. Amma kuma ka san mata kaidinsu yawa gare shi, za ka iya tsintarsa a kowace irin waina. Amma kai yanzu menene tunanin kan me kake shirin yi kuma? Haka ne. To amma dai gaskiya ni yanzu na barwa Allah komai. Ka san Hausawa suka ce wanda ruwa ya ci ko takobi aka mika masa kamawa zai. So da haka wannan matsayin nake yanzu. Na barwa Allah komai, Allah ya yadda ya ga dama. To amma ni ana wa tunanin da kuma fahimta ta bai kamata mu bar mahaifin yarinyar nan ya ci karansa ba babbaka ba. To idan ya ce haka su ya zo da magana shikenan zai ja zaransa yadda yake so, mu ma kamata yi mu yi namu binciken. Ka san akwai cikin nan kuma kar yi mu zo mu sagegge duwa izube kamar raguwar. Wannan ciki shine kadai wani abu muhimmi da yake rage tsakaninka da ita. Haka ne, amma dai kar ka manta cewa mahaifin yarinyar nan shi kadai ke da access da ita yanzu. Shi kadai zai ce ta yi ta bari. Saboda ni kaina yana zargi na akan cewa ni da ita muka da baki take wannan shaye-shayen kwayan dan ta zubar da ciki. Da haka kaga shine kadai zai iya yin wani abu akai yanzu. To kuma shikenan ni ba za a gaya min komai ba sai da an tambaya? Sai da an tambayi Zara'u tukun take gaya min kun riga kun gama shirya komai an gama? Hajiya ita Zara'u ta ce miki wa mun gama magana? Mana ita ba sai da na tambaye ta ita ma. Kai baka ce min komai ba. Ke Zara'u ina sa ki? Ba ce mun Ayaja ba haka bane. Kin ga yanzu na aka kira ni daga school wani mugun lecturer mu ya shiga class shine zai yi test kuma ba na son ya shiga ban wannan. To kai kuma da ka tashi ina zaka je? Zan yi magana da ita. Da Bashir. Wata ina son tabbatar maka da kana da zaɓi guda biyu rak. Wanda idan har ka an samu tambayoyin da muke bukata a wajenka,
ba tare da wani kwana-kwana ko wani shamaki ba. Ba abun mamaki ba ne ka samu sassaucin da mai yiwuwa kila ma wallahi ka tafi ba tare da wani hukunci ya biyo ta kanka ba. Amma ka san me? Inda za ka nemi kai wani kuskure kuma kuskure ya biyo ta kanka shine inda ka nemi ka noke mana wasu abubuwa. Dan nan ba wajen wasan yaro ba ne. Ina fata ka gane. An kai da ai yanzu komai ya riga ya zo ƙarshe. Ku yi min duk irin tambayar da za ku yi min. Ni a shirye nake na bada ansar matuƙar ina da ilimi a kanta. Amma ai abokinka ya faɗa mana cewa Zahra'u ita ce ta sa aka rubuta wannan takardar da ya kawo sanadiyar rabuwar shi da mai ɗakin shi. Kana da wani abin cewa a kai? Me ka sani? Ƙarya yake ba ni ba abin da taɓa shiga tsakanina da shi. Ke, waye ya sa bakinki? Kar ki kuskure ki ƙara samun baki a nan. Dan in baki hankali ba, matsanancin hukunci zai biyo ta kanki. Kai nake saurare. Kai nake saurare. Ranka dade. Zan sanar da ku komai. Ba abin da zan rage a cikin abin da na sani. Amma abin da nake so ku rufa min asiri dan Allah. Abin da ya faru shine. To, Bashir ni dai abin ne ya dame ni. Yasa na kira ka. Tunda maganar makarantar nan ta Zahra'u ta fito da tace za ta koma makaranta. Sun kasa samun zaman lafiya. Wannan ya ce wannan, Mansur wannan ya ce wannan. Shi ya ce wannan, ita ta ce wannan. Abu ya ki haɗuwa da ɗan uwansa. Na rasa gane lamarin wallahi. Ka gani kuma ba ni da yancin da zan ce zan tauye mata hakkinta na neman ilimi. Kwarai. Ba zai yiwu ba. Saboda a yau dai wanda duk ba shi da ilimi ya zama wani abu daban. Musamman ma da yanda rayuwa ta kasance a yanzu ta zama. Gaskiya ne. To shine na ga dai gara a san yadda za a yi. To amma ni nake ganin kamata abin da aka rasa a nan daidaito ya kamata a samu ga tunaninsu da kuma hankali. Musamman ma saboda ga magana aure ta shigo a tsakani. Amma yanzu me kike so a yi? To ni yanzu abin da nake so, abin da yasa na kira ka, kaga kai aminin sa ne kuma yana jin maganar ka. Yawwa, dan haka so nake ka shawo min kansa ya yadda da Zahra'u ta ci gaba da karatunta. To insha Allah an gama. Yanzu zan fita zan same shi a farfajiya. Zan yi kuma iyakacin iyawata da kokari na ganin cewa na yi kokari na tura bukatarki. Insha Allah. Wannan ba abin damuwa bane. To shikenan. To alhamdulillah, na gode fa, na gode. Ka gaida gida. Yawwa. Ha, ya ilimi kuma a ce ba za a yi shi ba, ai ba zai yiwu ba. To gaskiya akwai matsala. Sai dai mu haƙura da juna. Amma haka ba zai yiwu ba. Munir, me yasa mu Zara kuma ta ba zama haka a fusace? Rabu da ita da Allah. Wai lalle ta dage wai kan lalle sai na bata ta shiga jami'a. Haba, kai ma kuma kar ka zama irin waɗancan mutanen mana. Ya za ka ringa tunani kana na wannan karni, kai ka ringa tunanin mutanen da. Ilimi ya yanzu ai shine abin yi ai. Ai shine abin da mace za ta bugi jita tunkaho da shi. Yanzu nan da na fito daga gurin Hajiya nake magana da take kenan. Nan ta ya ɓaci kan matakin da ka ɗauka. Ya kamata ka sauka ka bar yarinyar nan ta ƙarasa karatunta. Ba zai yiwu ba gaskiya. Ba zai yiwu ba kace? Ni zaka same ni ne a iyakacin wurin da ba ƙetare hakokin Ubangiji ba. Naka ba zan kyautata wa mahaifiyata in muna nawa Ubangiji na ba. Wannan shine a nan na tsaya kuma ba zan canza ba. Munir. Yanzu shikenan Hajiya ba zan koma makaranta ba ne. Duka ƙawayena da abokana yana son koma makaranta ne ba zan ci gaba da makaranta ba. Saki wani ɓata ranki, za ki koma makaranta za ki ci gaba da karatun ki ke ma. Ki je duk inda suka je, bari ya zo. Zai me da ke kin ji ko? Kaki ɓata rai. Wallahi ke kamar Jamila kin ji daɗin ki abinci. Ba ki da kafa. Kwata kwata
ko ziyartar mu baki. Karatu ke hana ni sakewa. Amma in ba haka ba Zarawa aikin san ne ba daga nan ba wajen ziyara. Kin ji daɗi. Kin ga ni ma da na biya miki mun yi karatun da yanzu muna jin daɗi ta. Aike ma ke kika yi sake. Da wauta, ban da wauta irin take. Wa ya gaya miki a zamanin nan da muke ciki ana makalewa soyayya da halin maza ya fi tsufa wulakanta mutane. Kin ga babu irin kokarin da ban yi ba ya banne in yi karatun nan amma yaki. Ban san ya zan yi ba. Ai ko ki iya kokarin ki, kada ki bari namiji ya kai ki ya baro ki. Gaskiya dai duk yanda zan yi sai nayi naji nayi karatun nan ko da za ta kasance za mu rabu da ni da shi saboda na ga alama alkhairin da ke cikin karatun nan kokari yake gaba ɗaya sai ya katange ni da su. Ni kuma na yi miki alkawari duk wata hanya zan bi domin in ga na taimaka miki. Idan matsalan ta admission ne wallahi har gida zan kawo miki. Kin san kasan nan in ka san manya. Allah Jamila. Wallahi wanda ya kira ni a exam and record yake aiki babu irin wani taimako da baya bani ina haɗa ki da shi Allah ki da sauki kin da yi ware in je kai ya gaji da jira idan ma akwai wani ƙarin bayani duk yanda ake ciki zan sake dawowa nagode to dama shine tun kaga yarinyar nan tunda tana da sha'awar komawa makaranta gara kame da ita karatunta ta je ta ci gaba da yi ni ina ga zai fi ko wato hajiya ba wai ki ne ba amma dai ina so ki fahimta cewa a yanzu akwai abubuwan da sharrin da ke cikin su yafi amfanin su yawa hajiya shi yasa addini ya hani da kada maka kusanci irin waɗannan abubuwa ballantana har ka haɗu da illar su hajiya ilimin mata na boko yanzu gaskiya ne yana da kyau amma fa yadda kika sani da ba haka yake yanzu ba an samu cuɗanya wajen samun gurbatattun mutane da masu kirki duk sun cuɗanya wuri da a yanzu a cikin makaranta ba ka gane mutumin kirki ba ka gane cewa mutumin tsiya saboda haka shi yasa nake ganin hajiya idan aka ce lalle sai ta yi wannan abun akwai matsala to shi kenan ba za ta yi karatun ba kenan tambaya ka nake yi gaskiya hajiya inda ta dage akan sai ta yi karatun nan ni na haƙura da aurenta wani irin magana kake yi haka mannan wani irin magana ne daga tambaya daga cewa gashi kuma sai ka kawo wani zance daban ka faɗa ba na son ƙara jin ka sake min wata magana akan wannan maganar me ta da hankalinki haka sakamako na bai yi kyau ba Jamila gaba ɗaya da carry overs na fito sabon shiga lalle ke JJC ne wa faɗa miki idan mutum ya shiga irin wannan matsalan zama yake yana kuka kinga ni fa ban cire rai ba korata za a yi a makarantar nan saboda kwata-kwata ni ba zan iya karatun nan ba duk mace da kika ga an kore ta a makaranta ita ta so ban gane ita ta so ba ina nufin sai an zubda wani mutuncin yake samuwa yanzu kalli cikin makarantar nan kowa yawon shi yake yana annashuwan shi duk wacce kika gani ba ta ji a cikin jikinta cewa za ta iya barin makarantar nan sai da ta je ta ga mai dokar bacci
shi mai dokar baccin kuɗi ake bashi? Ko ma dai menene idan mun je da ke zaki gani. Sa? Ya dai? Ko wani abu ne? Na samu matsala ne a takardanka. To matsala dole ki samu matsala. Na sha gaya miki maganan nan. Na gaya miki ba ɗaya ba biyu ba. Kin kasa ganewa. Na gaya maki makarantar nan ba wai karatu kawai zaki ta zuwa ba. Ratatatatatu shi da abun nan ba shi bane. Akwai wasu abubuwa da ya kamata ki bayan karatu. To ba ni taimako da zaka iya yi min? Akwai taimakon da za a miki mana. Taimako ma sosai. Amma ke ma sai kin fahimci abin da ya kamata ki. Ki kokari ki gane me ya kamata ki kafin a taimake ki. Shine kawai. Yaya kika ga result din naki? Wallahi result yayi daidai malam, nagode. Allah ya saka da alheri. Kamar yadda nake gaya maki cewa ba ainihin zunzurutun karatunki bane zai baki sakamakon ki na jarabawa. Haka abin da dukkan mu nan wurin haka makarantar take. Masu dokar bacci ne sukan buke da gengedi. Sai dai kalilan daga cikin mu za a samu waɗanda yau. Na fata kin gane. Na gane malam, nagode. Result yayi kyau yanda ake so. To alhamdulillah. Yanzu zaki tashi ki tafi aji. In na buƙaci ganin ki zan kira ki a waya. To da fatan dai ba ni matsala. To matsala sai daga gare ki. Ba za a samu ba sai dai gare ka malam. To nagode. To madalla. Congratulations abokina, gaskiya ka ci riba aure. Irin wannan abun farin ciki haka? To yanzu dai alhamdulillah ga ka ga kuma ɗanka. Saboda haka duk abin da yake bukata na samun lafiya a makwancinsa sai ka taimaka masa da shi. Dan ni nawa aikin sai ya fito duniya zai ga gata. Kai. Yanzu me kike ji, shin akwai wani canji da kika dan samu, kina dan experiencing wani abu? Ba abin da yake damuna sai dai kwannafi da kuma dan murdawa ciki lokaci. To wannan is normal ai. Zaki rinka jin canjin abubuwa da yawa haka zuwa lokaci zuwa lokaci. Amma yanzu zan baki dan wani tablet haka ki gwada kaman zuwa wata daya sai mu gani idan abin bai canja ba sai mu ga me ya kamata a yi. Gaskiya na ji daɗi matuƙa. Excuse me. Wai wa za a yi wa aikin ne? Da wa ka ganni? Zarau? Ƙwarai kuwa.
Ya Manir ka dawo ne? Na dawo yallaɓai. Wannan ita ce mahaifiyata. Sannan Hajiya. Muna nan dai akan bincike. Yawwa. Dakta, ina jin ka. Tun daga wannan lokaci da muka samu fahimtar juna, muka hau rago ɗaya saboda mun gane cewa hanya ɗaya muka durfafa. Zara tana da damar da 'yanci da za ta halarci gidana a duk lokacin da ta bukata. Amma Alhaji mai dokar bacci shi kadai ne yake mata abin da ba na iyawa. Sai dai kuma nima a nawa bangaren ina matukar jajircewa na yi abin da zan faranta mata rai. Wani irin amfani kake mata? Ina mata amfani ta bangarori da dama. Kaɗan daga ciki su ne ta umarce ni da na tabbatar da cewa na sulwantar da cikin Rumana. A kazalika kuma ta umarce ni da cewa duk yanda zan yi bisa tsarin da ta zo da shi na kan cewa tana so ta raba kan aurensu, na kwaikwayi irin rubutunsa. A takaice ma dai ni na rubuta takardar saki da aka bawa Munir. Asha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma umma ya za ta dau wannan mataki haka kai tsaye, al'amarin da ya shafi rayuwar mutane guda biyu? Ba zan iya saba wa umarninta ba. Dole sai na aikata abin da ta ce na yi. An dai san uwa ce, amma irin wannan mataki kamata a ce an tuntubi wanda ake da hakki ko kuma ake da ganin cewa a ƙarƙashin yake. Amma babu yanda za ka yi. Ba komai, zan je gida yanzu in samu Rumanan sai mai tattauna da ita. Hakan ne ya kamata, saboda a matsayinka yanzu na yin halin da kake ciki, dole ka je ka same ta ka sanar da ita cewa wannan fa ba yinka bane, ko ba ka ba, umarni ne na mahaifiyarka take bayarwa, kuma umarni na mahaifiya dole a riga a bi shi. Abin ba zai yi ba haka, ka je din kawai. Bani baran kuma. Shikenan, bari je gida. To shikenan. Nagode da kai. Yawwa ma. Kajin da aka yi rudani ya shiga cikin aurenka. Ku yafe min, ku yi min aikin gafara. Hajiya, ku gafarce ni, ku yafe min. Na bi sharrin dukiya, na hau doranta, na kwanta, na lif. Ashe ba gurin zama bane, yanzu nake girba abin da na shuka. Ku gafarce ni, Hajiya. Ka gafarce ni, Manir. To, watan duk wani bayani da hukumar 'yan sanda take nema a tattare da kai ta same shi. Abu ɗaya ne ya rage kawai, shine kuma muke son ka gaya mana shi yanzu. Ka yi kokari sosai, amma wane ne Alhaji mai dokan bacci? Shine kawai abin da ya rage maka. A'a, an kai daɗe. Wannan babban mutum ne. Ina ganin binciken na ya kamata a tsaye da shi daga nan, saboda al'amarin zai janyo magana mai nauyi. A shawarce ina ganin abin magana iyanan. An kai daɗe. Dr. Bashir, za fa ka yi magana, sai fa na san waye Alhaji mai dokan bacci. Wata ma'ana tun muna tare mu biyu ni da kai kafin mu zama hudu ko fiye da haka, sai ka gaya min waye Alhaji mai dokan bacci, ko kuma in kira waɗanda za su tambaye ka ne. Kana da buƙatar haka? Manir, mutumin nan yana da muhimmanci a al'amarin rayuwarka. Kai kake da wuka, kai kake da nama a maganan nan. Ka umarci Allah ya tsaye da maganan nan iyanan, saboda kar a je allura ta tono garma. Ba ni da buri a duniya da ya wuce in gan ku da kai da ita kun wulakanta idan duniya, kun kaskanta, da kai da ita da shi da duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin. Buri na in gan ku kun wulakanta. Munir, Alhaji mai dokar bacci
ba wani bane illa Alhaji Bukar, mahaifin matarka Rumana. Munir, wannan binciken ina ganin abin da ya fi dacewa shine a ɗan takaita shi daga nan. Ka fahimce na yi. Inspector! Yes, sir! Report. Yes, sir. Relax. Kana ji? Ka wuce da su charge room office. Okay, sir. Ka ɗauki statement ɗinsu gaba ɗaya. Okay, sir. Yawwa. Jamila? Ɗan kai daɗe. To ya kuke? Jamila? Jamila. A gaskiya Jamila kina burge ni. Na kula ki dai kullum ba kya so ki banda cikin kishirwa. Ba ranka ya daɗe. Ai kai ma ka san in dai zan ganka jikina ba zai daina rawa ba. Matukan ina nan ba zan taɓa barinka da kishin ruwa ba. Kaga wannan ita ma so take ta haulayi. Ka san bana zuwa maka sai da tsaraba. Gaskiya ne. To ita kuma da wacce ta zo Jamila? Ita ma so take tafi karfin komai. To wanda abin ki Jamila ai tun kafin ku zo ya kamata ki mata bayanin komai. Ai ba sai kun zo gaba na da ita ba. Ai ni gani ne tana wani ɗarɗar shi yasa na ce gara mu zo dai ta ji daga bakinka. Ya iko Allah. Baiwa Allah. Ki kwantar da hankalinki kin ji? Kin san dai Bahaushe yakan je wai ba a bari a kwashe daidai ku. To ina tabbatar miki muddin baki zo min da wata tangarda ba. Ki zaki barinki kuma ki tsinci abanki lafiya lau babu abin da zaki asara shi. To ke kin ji dama na gaya miki ki saki jikinki. Ya ka Jamila? Me ya faru? Ina fa lafiya. Dr. Bashir da Zara'u suna hannun 'yan sanda. Ya saka. Garin yaya? Kama su aka yi suna tauna wani abu daga sirrin. Shi kowa ne wannan da har wuyansa ya kauri yake son cin duniya ta. Surikinka, na jima da fahimtar cewa Munir yana zargin Dr. Bashir akan abubuwan da muke aikatawa. Amma ƙwarin gwiwan da nake da shi akan Dr. shi yasa ban jajirce cewa ko za a iya gano wani sirrin mu ba saboda na san Dr. ba zai bari kowa ya san sirrin mu ba. Fa lalle ilalla dole ne gaggawa daukan mataki domin asiri na ci gaba da zama a rufe. Lokacin ina wallahi babban mutum kamar ni da asirin nan ya tono billahi na zai gara mutuwa ta kwankwasa mun kofa ya fi mu. Yanzu ranka ya daɗe me mafita? Hello? Hauro ofis ɗin oga. Ranka ya daɗe, bari in je waje in zo. Jita-jita da ke yaduwa gaske ne kenan Jamila? Ke ko me yasa kika sa kanki cikin wannan ƙazantacciyar rayuwar? Wani irin jita-jita kenan Binta? Labari ya kara da gari ke da wasu shugabannin makarantar nan kuna aiwatar da wata kungiya a boye kuma na ganke kin fito daga ofishin shugaba wanda ko malaman makarantar ne yana musu wahalan shiga. An shiga uku. Ni ƙawarki ce Jamila, bai kamata ki boye min komai ba. Kin ga sharrin mutane ko? Da zaran an ga kana da wata baiwa da ba kowa yake samun irin ta ba, sai hasada ya shigo ciki. Kada ki damu Binta.
bana ɗaya daga cikin irin mutanen da kike zargi kuma bana aikata abin da ake zargi na akai. Don haka yanzu ki je class bari in karasa wani abu zan zo in same ki. Okay. To masha Allah. Masha Allah. To it's all right. Nagode. Madalla. Thank you. Da kwamishinan 'yan sanda mu gama waya yanzu ya kuma tabbatar min da cewar zai bani haɗin kai 100%. Alhamdulillah sai yanzu hankali na ya kwanta. Ya dewa wato da ki ce mun da har hadda ki taka dubu. Kada ki damu. Komai zai daidaita. Za mu ci gaba daga inda aka tsaya. Allah ina da buƙatar ki kawo min wata hajar don dole ne in girgije wannan kado da hankali. Tasiri bila. Ranka ya daɗe. Ina sa ran in ji ki cikin gaggawa. A'a an gama ai. Komai ya ƙare ai. Masha Allah. To. Masha Allah. Kai. Amma ranka daɗe. Na fi magana da kwamishinan 'yan sanda akan maganar nan. Ni ban san abin da isa kake ƙoƙarin mai da hannun agogo baya ba. To ina son in sanar maka da cewa da izinin kwamishinan na gayyace ka nan waje. Kuma da izinin kwamishinan nike tuhumar ka. Shi ba munafiki bane, ba munafunci a cikin al'amarinsa. Sannan da izinin shi still nike bin diddigin wannan kes din akan ka. Bawan Allah. Nawa kake so a baka faɗi buƙatar ka a biya maka ita? Aljanna nake da buƙata. Ko kana da ita? Kaga, kar ka tsaurara buƙatar ka, ka faɗi abin da zai yi a yi maka shi a wuce wurin. Aljanna nake nema, nake buƙatar in samu dacewa da ita wajen Ubangiji na. Domin ita ce ƙololuwa mafi alherin da nake nema in dace da shi ranar gobe kiyama. Ina roƙon a bani dama in gana da lauyana. Kana da wannan damar. Na gode. Amma ba zan baka ba. Why? Saboda ka cika cikakken mamugunci wanda ka ɗauki mugunta ka mai da ita rigar sawanka. Ban Allah roƙonka fa nake yi ba. Roƙonka nake ko baka ji abin da nake faɗi ba. Abin da nake so ka fahimta. Kotu ita ce kaɗai za ta iya tabbatar da abinda zai zama hukunci a gare ka, saboda mu mun gama hada dukkanin wani bayanai na ramummukan da ka gina wanda kuma na tabbatar da ba za ka fita ba. Inspector! To. Kamar inda na gaya maka sunana Tukur Imam. Ni limami ne a unguwarsu Alhaji Bukar. Kuma dukkanin wasu al'amuransa ni ne nake ɗaukar gabaransu. Alhaji Bukar. Allah shi ka mana. Gaskiya ne dukkanin abin da DPO ya faɗa. Malam ka dai san cewar babu abin da yake ruguza rayuwar ɗan adam kamar zuciya. Hakika abin da ka ji daga bakin DPO
da wanda Bashir ya faɗa da wanda Zahra'u ta faɗa wallahi gaskiya ne kuma dan Allah dan annabi malam Tukur ina roƙon ka bai mu iyalinka haƙuri don Allah don annabi ka gaya musu wallahi na yi nadamar abin da na kuma cikin nadama. Duba da yadda wani al'amari ya faru dukkanin sirri ya bayyana a bisa bardami na shari'a a matafiya irin ta shari'a auren Rumana da Manir har yanzu ina nan bai mutu. Tabbas auren Rumana da Manir na nan, amma Allah gafata mana babban abin da yake ɗaure min kai shine ya za a yi mutum yana mahaifin yarinya ya zama kuma yana da masaniya a wajen baran mata da ciki. Shin shi baya son jikokin kenan ko me? Wallahi ni Allah shiga fata mana kawai na yi dubi ne da irin yanayin da Rumana ta zo shi sun ya ga ina ta wannan kokari. Yau hali yayi zan faɗa abin da ban so in faɗa ba. Allah gafata mana, Allah gafata mana. Yau hali yayi zan tona ɓoyayyen sirrin da kowa bai sani ba. Alhaji Bakar ya samar da Rumana ne ba ta hanyar aure. Sai ke ganin faruwar hakan tun da ya riga ya samar da ita ba ta aure ba, to 'ya'yan da za ta haifa ma za su zo kamar inda ita uwar take. Wannan tunani na Alhaji Bakar ya yi shi ne saboda bai fahimci wani abu na shari'a ba. A shari'ar addinin musulunci Rumana babu abin da ya shafe ta da ainihin lalatar da Alhaji Bakar ya aikata da shi da wacce suka aikata, ma'ana zina. Ita lafiya kalau take, ballantana a ce har jikokinta wannan matsala ta same su. Ita a yi samar da ita aka yi, ba ta san kuma ta hanyar da za a ba a samar da ita ba, don haka ba ta da wani laifi. Hakan kuwa ta kasance ne dogaro da wani hadisi ne manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi yake cewa kullum mauludin yulad alal fitrati, duk wani abun haihuwa ana haihuwarsa ne akan tafarkin sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai iyayensa su mai da shi ba majusi ko ba yahudi ko su mai da shi ba nasari, amma san da shigo duniya musulmi ne shi lafiya kalau ba abin da ya shafe shi. Abin da ya rage kawai sai shi Alhaji Bakar da matar da suka samar da ita su tsaya a gaban zatin Allah gobe alkiyama ta karɓi haƙƙinta a hannunsu na sun samar da ita ba ta hanyar sunan manzon Allah. Sai dai inna Allah ghafara dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Idan bawa ya tuba ya dawo ya aikata kyakkyawan aiki ko a ina yake ubangiji zai gafarta masa kuma ba zai tona asirinsa a gobe kiyama. Allah ubangiji rufa asiri. Sunana Alhaji Inda Musa kuma ni ne mahaifin Surayya. Sunana Alhaji Sani Modibo kuma ni na ba shi auren 'yata da hannuna. Sunana Alhaji Sunusi ni ne mahaifin Hajara. Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta. Matan aure. Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙi na rike kanka duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba. Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba. Haka zalika ba wacce zan saurara. Na yadda da alƙawarin kam. Matan aure. Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano. Saboda za ka je ka ga sakatariyar ka ko?
wato ta daga maka hankali zaka je wurinta. Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin nace miki ba zan ƙara auren wata bayan ki ba miki shi ba. Matan aure. Allah ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya sai dai ka rike mun alƙawari. Ina zan manta wani alƙawarin naki ba zan ƙara yin aure ba. Man of several colleges with several businesses at several states. Ku rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba, amma abinda aka mi idan kai aka yi wa za ka ji daɗi? Kwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce. Yet married to several women at several places for several reasons. Ni ai har na fara tunanin kayo da dai ne ka gudu. Ake kaɗai ne wa alƙawari bayan ke kuma ba ƙari. Ce kana sane da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba. A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure. Farko a cikin raina ne ya ajewa mata duka kin fi su gona baki da tamka ke ce sarauniya na baki zuciya ke ce guda ɗaya duniya ta masoya bayan ke a zuci babu kowa wani gida ta daga ke na rufe bayan kai a zuci banda kowa Matan aure. Burin ku ya riga ya cika. Ku fito da shi. Wa? Shi Amadu. Ai kun kashe shi ai. A kai da Allah. None of the wives is willing to share her husband with another woman. Nayi da na sadikin wannan aure. Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba. Matan aure. Allah nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ce ke? Matarsa ce ne. As each of them believes she's the first and the last. Kan duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni. Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halal. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi. Matan aure. Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce? Kwarai da gaskiya shi kusan da zuwa. They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan aure. A presentation from Abu Sarki. Story Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay Abdullahi Amdas. Gaskiya ban gida da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me? Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba. Kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke. Executive producer Hibban Abu Sarki. Co-producer Tahir Aitai. Producer Umar M. Sharif. A dakata mai girma mai shari'a. Ƙarya suke yi. Ke kuma wace ce da kike magana? Ni ce matarsa ta farko. An Bahaushen mahaukacin da za a urguwa? Directed by the new sensation Abu Sarki. Haƙƙin uwa akan ɗa tabbataccen haƙƙi ne akan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne akan kowace irin al'ada. Kuma duk inda ɗa yake sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye sai uwa ta ci take ba ɗan ci, ko kaza sai uwa ta ci take ba ɗan ci. A yi kawarci a yi waye duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19 kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulwan lahu 11 ka rasa me ci ɗayar. Ka kiyaye kanka. Ai lalata 100 ba ɗaya ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba. A hawa dan Allah. Ba na buƙatar a girmama ni kuma barin gaya maka gaskiya ba ƙaunarka nake ba. Your prayers for others, either negative or positive, can take a dramatic U-turn back to sender. Wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa, wannan ran Asabar nake sa, wannan na ran Lahadi ne, wannan na Litinin ne, ga na Talata, ga na Laraba, wannan na ran Alhamis, ga na ran Juma'a. Kullum nake zuwa da shi za ki share mun ƙasa. Sabon ɗan tijara. Baba ina yinin ku? An fito? Wannan fitar da ta yi don mutum 20 sha biyu wannan. Ye? Wannan zina a kai. Fa man sha a falyumin wa man sha a falyakfur. Ka ce kafur a cikin larabci me kafur?
bijirewa haba kaga dukan jahili mana kafin ka ce ka zo kawo ka ce da ni kafin sabon dan tijara ina ka kama wannan kaya na ce mutum nake gani ka ce kaya tunda na ce miki kaya na ce ciki za mu shiga kama hanya ki fita gaskiya in fito miki a mutum a bani bangare na in kina Allah wadan halinka kai a fara shan nono na da kai wallahi sabon dan tijara bari in sauke wa kaina nauyi kullum gorin da kike min gorin kin haife ni na sha nonon ki biki yafe min ba shi yasa na je na samo miki kindirman nono tunda naki tsala na sha bayan ka kwanta a ciki na wata 9 na haife ka na ci kashinka na ci fitsarinka to sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da nayi fito na fito zaki min makaɗin bikin dirko ai san da kika haife ni yan barka sun zo ko an karɓi kuɗaɗe an kulle a dan kwali sai ki ɗauka sai a ajiye min can bad-mannered barbarian intrusive uncultured uncivilized and unpolished a presentation from Maisana Entertainment sabon jara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un anya wannan yaro musulmi ne kuwa yaro mun samu labarin laifin da ka aikata ko kaɗan wannan ba tarbiyyar mu bace shamaki Allah ya huci zuciyar mai martaba sabon jara babu yunwa da ka ja gaba da sarki gara ka je daji ka kwana ko da dajin da kura ko da karan dawa ko da kanki baka da laya ko ta zana ka tsaya kasa babu hali ka haye sama babu dama da ka ja gaba da sarki gara ka hau bishiya ka fado ka zarce rijiya sabon dan tijara na ji wani yam na ji wani yar na ji wani zum an ɗauki akuya ta an siyar yanzu da kai da akuyar ba mallaka ta bane wallahi an taro mat wallahi an taro filas ni kan na shiga kwayewa ni ne bace kai na ba wallahi kanki ne yake kare ki kin sace mai akuya ya kuna barin ta tana shiga akwai mata a ciki za a iya muku wani abun a dora mata turmi ta aure kwantar da hankalin tunda hukuma ta riga ta shigo cikin yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya uwa ba ki bari san da duniya ta bi da ni sai na ji in kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita ke mun magana ku ga abin da zan yi amma da masa rashin mutunci mutumin da uwarsa ma ni ba abun kunya bane in wa mutum fitsari a sabon dan tijara executive producer Musa mai sana'a produced by Abubakar Bashir mai shadda and directed by Nasiru Ali Koki mun zo wannan kotu ne domin ta nema wa mai kara haƙƙinsa da ta ɗauki akuyarsa taskiyar ina neman alfarmar wannan kotu ta kori wannan kara babu komai sai tijara sai shirme ina da jami'in shari'a da yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa sabon dan tijara in your screen soonest ga wani ɗan ƙaramin gari da ƙofa asma ya tara dukkanin abin da kake da bukata na jahilci a cikinsa. Jummai a taimaki gayo, Jummai a taimaki hakimai, Jummai a taimaki sarakuna, Jummai a taimaki magajin gari. Sa'adu kurfa azu zalika sai sai. Abada don karfin dauki wallahi in ka ci gaba da yi mutum za ka ga ruhanai suna zuwa kowanne daga da hannunsa. A ina? A nan gudu ko baka da ƙarfi ne. Dabbar ka bata tsira ba, matar ka bata tsira ba, gonar ka bata tsira ba, gidan ka bai tsira ba, bare kai kanka. Magajin gari. A shan minir ya dawo. Kin gan shi ne? Bango ne na. Daga shagamu ne. Magajin gari daga kamfanin Double XL Ventures Limited. Turkashi, gobara daga kogi maganin tabuwai. Waye da bindiga? Wallahi ta mai gari ce. Wa? Ni? Da bindiga. Wannan bindiga ta mai rawani ce. Wa? Wannan ayu ta mai rawani. Wallahi ranka dai ta kace. Ba ka gaji har ka harbi ba? To namu da kike kama da nan ne. Lokacin nadin zarauta kama da aka yi bikin nan ai jaki ne. Inna lillahi. Jakin munzali da ya mutu nan na je na yankuna mana. Shagamu ta zubar, shagamu ta diba. Sai kuma ka ji. Aina. To mun dauka wani abu ne ya fushi. Ashe ka tangar don Allah ina gaban Allah.
ka yanke zancen nan. Ka tafi da shi kai can ita inda ake so kan leburori da yanci rani. Ita kuma sai kai ta gidana kenan ita wannan din. Kan kai din kana mai daki na ko ba sai mu tafi gaba. Ba Allah a garin ku tafi da dakin ka dan ba kana daki ba za ma ka gode mai ba da aka karbe ka. Jumai shagamu yarinya jumai shagamu jumai shagamu yarinya jumai shagamu bosho rabo ka samu yarinya jumai shagamu yar garama sai dai alkhairi yarinya jumai shagamu ga bosho an gwajin mai ne na auro jumai shagamu yarinya jumai shagamu magajin gari. Me yasa ba su yi wani ƙarya ba sai kai a ce baka bar matan gari ba baka bar yara ba ba kuwa ta zo gari yau din nan. Alhamdulillah wa inna ilaihi raji'un. Fashi na mata yake yi wa mutane. To ƙarya na maka? Ni ban ga littafi a hannunka ba kuma ka fito daga daki. To karatu na zo ko aka ce da kai? Ka ga alami ka kai wallahi. Magajin gari labari da kuma tsara shi daki-daki Shafi'u Dauda Giwa. Shiryawa Falalu A Dorai. Magajin gari. Mijinta sakai na ne. Kar ka je a haka dan ya ga ka da a hargitsi. Wai me ka dauke ni? A'a mahaukaci ko me? Wannan in za mu shiga dawa ne muke saka wannan kayan. Ba da umarni Nasir Alƙoƙi Shehu Jiha. Magajin gari. Ka zo harbi mu kenan. Wallahi ranka dade asali na ba mu harbi bane ne. Wallahi tallahi muka dinga raya ne dai na dawo sabgar harba.